turka shi wata sabuwa. Tun bayan ficewar sojojin ƙasar Faransa da ƙasar jamhuriyar Nijar yayin da Nijar suka ce ba sa ƙaunar su, a yanzu fa da alama suna so su dawo ƙasa Najeriya. Domin fa tabbas fa a yanzu fa babu wanda ya gayyace su, amma sun ce tabbas fa za su iya zuwa Najeriya domin taya wato dai sojojin Najeriya taya su yaƙi da 'yan ta'adda. Amma sai dai fa wasu mai cewa farkon da sojojin Najeriya kada su amince da sojojin Faransa, kuma tabbas fa ba fa 'yan amana bane fa. Yanzu dai ƙasar nan ta Nijar ta ki buɗewa ƙasar nan ta Benin bodar ta, duk da cewa ƙasar nan ta Benin ta buɗe bodar da ƙasar jamhuriyar Nijar. Tabbas fa akwai fa ƙura tsakanin ƙasar Nijar da kuma walittan talagwato da ƙasar nan ta Benin. Masu saurare sau da zama zawa domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu a cikin labaran namu na dare. Masu saurare amma kafin an jima zuwa labaran namu kai tsaye za dai musu daga cewa wannan shine mai kitabar farkon kwanan na zuwa bikin dashi ta tattauna wani farko mai albarka zama su kuna subscribe da kuma yadda wani alamar ƙarar sarwa kamar haka. Yanzu kuma ga labaran namu cikakkannu a halin yanzu. Ƙasar jamhuriyar Nijar ta ke bude ƙasar Benin boda ko da wasa. Tun bayan da ƙasar da Benin ɗin ta rufe wa ƙasar ta Nijar boda tun bayan da aka juyin mulki wa Muhammad a watan da suka bata ƙasar jamhuriyar Nijar. Tun bayan da wato dai ƙasar nan ta Benin ta ga cewa ƙungiyar ECOWAS ta rufe bodar ta da Nijar, kan ya dawo dai ita waɗanda ta bodar ta. Amma sai bayan da ECOWAS ɗin ta buɗe bodar ta ita ma Benin ta buɗe. Amma sai dai yanzu sannan ta Nijar ta ki buɗe bodar ta ƙasar jamhuriyar Benin. Sojojin Faransa da suke yunƙurin ganin cewa su kusan Najeriya domin taya sojoji yaƙi da 'yan ta'adda alama wasu ba su yadda ba sun amince. Amma tabbas ba ana faɗin mutum da cewa kada su kai ya amince da wato sojojin ƙasar Faransa. Sun farko na lokaci sojojin ƙasar Faransa ba abin yadda ba ne ba, domin fadin ma tun da a gani yadda aka yi barin da su a ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar. Da wasu ba a yanzu dai a Najeriya kayakin abinci wasu sa saka wasu suna tsayawa da suke. Domin kwana biyu tabbas ba mai cewa kayan abinci ba sa tashi a kai a Najeriya. Da alama ba addu'ar al'umma ce take ta hansuwa tun bayan ma ziyarar da wato dai Bola Tinubu ya kai ƙasar nan ta Qatar domin zaƙar kasuwanci. Wasu da suka ce kwasan shi na rawa cikin labaran namu na safiya. Wasan da kun ji a cikin labaran namu na dare wasu dare. Amma Allah idan fa kun ga wanda ku so da koyi al'adun miliyon nawa ko kuma comment to muna so dai kuma su a sashin namu na comment. Wasu dare kuma sannan da ce musannan muna so na kana share da comment da mu so fa kai mana shi amma akan bidiyon namu in ka samu lokaci. Wasu dare huta lafiya Allah sa damu da alkiransa amin summa amin huta lafiya.